Wai ta yaya ne gwamnati za ta iya gano yawan abin da kake samu kuma ta cire maka haraji a sabuwar dokar haraji za ta fara aiki a wannan shekara da za mu shiga na 2026. Ka tsaya kallo wannan bidiyo zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum, sunana Barisa Bashir. Ina yi bidiyo da mun tallafa al'umman fahimtar dokokin ƙasa. So da yawa sun mun wannan tambaya. Wai ta yaya ne gwamnati za ta lissafa ta cire wannan harajin da ake magana a kai? To bayanin shine a yadda dokan ta tsara shine kowa shine zai ba da nasa report cewa ga abin da ya yi transaction a tsawon wannan shekara ga kuma ribansa. To a cikin riban nan ne idan har ya kasance ya kai kuɗin da kai samu ya haura 800,000, to za a cire tax akan abin da ya haura 800,000 ɗin nan. Shine a bidiyo na a baya na yi misali cewa idan ka samu misali miliyan 2, to za a cire 800,000 ɗin farko, miliyan 1,200,000 a ciki ne za a cire tax ɗin. Ina ga 7% za a cire. So kun ga kai ne zaka declaring cewa ga abin da ka samu kuma ga amount in tax ɗinka ka cire. To wasu za su ce so ai tunda kai da kanka ne zaka yi bayani, zaka iya yin ƙarya ka ce kaza ne ka samu kuma alhalin ya fi haka. Zaka iya yi amma za su iya detecting, saboda a bayanansu da suka yi sun ce za su yi amfani da wani technology na wajen bibiyan expenditure ka da kake. Misali an gan ka yi abubuwa da yawa na misali miliyan 5, kuma sai ka zo ka ce kai abin da ka samu a shekaran kwata-kwata 500,000 ne. To a irin wannan za su fahimci cewa akwai lauje cikin naɗi, to za su iya kimantawa su ce to kai ga abin da suke ganin shine riban ka, kawai dai ka yi ƙarya ne saboda ka guje wa biyan tax. So ka gani ba lallai ka iya guje wa wannan abu ba. Ka yi hada-hadan miliyan 10 kuma ka zo ka ce a cikin nan iya 500,000 ne naka ko riban ka a ciki, kaga za su iya kin yadda. So a irin wannan shi yasa muke ba da shawara gwanda mutum in kana da wata 'yar kasuwanka da kake samun shige da fice na kuɗi sosai, ka buɗe wato limited liability company. Idan kai rijista shi wannan har sai ribar ka ya kai miliyan 100 ne, ribar ka ya kai miliyan 100 a shekara kamar yadda na bayyana a bidiyoyina da yawa, kafin a iya cajan ka wannan tax na company income tax. So kaga a ciki zaka iya hada-hadan ka ce wannan riban company ne, a cikin riban company kuma kana dan biyan kanka albashi kaɗan ta yanda bai kai wancan amount ɗin da ake faɗa ba. So da fatan kun fahimci wannan bidiyo, kuma zan ci gaba da kawo muku ilimi akan wannan issue na haraji har sai sanda kowa a cikin mutanenmu na Hausawa ya fahimta. Kuma kar ku manta ku share wa al'umma, mutane da yawa suna so su fahimci abun nan amma rashin share ba sa bidiyon ya je ga waɗanda za su fahimta. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sunana Barisa Bashir, sai anjima.